Ok, to sai dangane da rubutun da Malam Haruna El-Binawi ya yi na abubuwa da ya kakkawo a ciki wanda yake hakaito baɗininsu ba wai baɗininsa ba shi kaɗai. Wato akwai mutanen da in sun yi rubutu ko in sun yi audio za ka iya gane ina manhajinsu ya sa gaba, ina ittijahinsu ya sa gaba. Wato za ka iya gane abubuwa da yawa a ciki. Akwai wanda ko sun yi magana ba ta da wata kima saboda ba za ka iya mafarko za su iya magana ne su je su taɓa shaksiya irin wannan abubuwa ɗin. Shi kuma wannan bai da wata kima misali ba za ka iya gane ina manhajinsu ya sa gaba ba, amma su kamar irin waɗannan da in su yi magana za ka iya gane cewa ina manhajinsu ya sha gaba saboda yanzu manhaji ne suke da shi. Yawa kai kuma kana da wasu abubuwa na ƙarayin ɗinka za ka iya fitar da abubuwa daidai gwargwadon abin da za ka iya fahimta da kuma abubuwan da ka sani ba tare da ƙari ko ragi ba. Na farko kamar yadda muka yi magana a baya cewa waɗannan mutanen mamba'insu guda ɗaya ne. Idan na ce waɗannan mutanen abin da nake nufi shine su Sheikh Hamza Muhammad Lawal da Ra'ab yawa da su waɗannan su Haruna El-Binawi da sauran wasu ƙungiyoyi wanda aka ce su ƙungiyoyin shi'a ne, dukkaninsu ƙarƙashin mutum ɗaya suke kuma wannan mutum ɗaya ɗin suke wa aiki. Ba gane ba, sai dai in mutum bai sani ba, ƙarƙashin mutum ɗaya suke kuma shi yake sa su shi yake hana su. Ina ga Malam Bashir ai ya taɓa faɗar irin wannan magana ɗin yi. Wannan magana nake faɗa akwai odiyon Malam Bashir da ya taɓa kawo shigen irin ta cewa an kira su an ce masu kaza an ce masu kaza. Kuma za ka ga suna ta taimakekeniyan juna a wajen duk da suna da a wajen faɗa da haraka. Za ka ga suna da hadafofinsu sun sassaɓa amma suna da wani abu guda ɗaya da ya haɗa su shine ƙiyayya da haraka. Wato ba tare da su El-Binawi ba. El-Binawi ɗin su yanzu ba su kai matakin da za a ce musu suna ƙiyayya da haraka ba. Sai dai in sun bayyana sun ci gaba tun da duk da yanzu ya fara abubuwan da yake yi din. Wannan kenan. To na farko abin da ya kamata 'yan uwa mu iya fahimta shine su iyayen gidan El-Binawi. Idan na ce iyayen gidan El-Binawi ba iyayen gidan El-Binawi na Najeriya nake nufi ba, iyayen gidan El-Binawi na Iran. El-Binawi yana da iyayen gida a Iran. Suna da barnamij nasu wanda suka yi akan haraka bayan shan zazzaki. Wato in ba shan zazzaki menene barnamij ɗinsu? Suna da barnamij mustaqilli wanda suka yi akan bayan shan zazzaki akan Najeriya, akan haraka da Najeriya. Kuma ba su taɓa tunanin shan zazzaki zai fito ba. Shi yasa ma da sun yi magana da kai su ce kana ga zai fito? Duk magana da za ka sun an tambayi ka an ci to kana ga zai fito? Saboda kai sai ka ɗauka so ake ya fito an damu to kuma ba so ake ya fito ba. Saboda menene suna da wasu abubuwa da suka tsara, suna da tsarin su da suka yi akan haraka bayan shan zazzaki. To Allah mai ikonsa da hikimarsa sai Allah subhanahu wata'ala ya nuna cewa shi mai iko ne akan komai. Yawa ya fitar da ya taimaki bawansa ya fito da shi. Duk wani mutum da zaka ji ya bugun kirji ya ce su suka yi wani abu suka fito da malam ko ta hanyar shari'a su ne suka fito da malam ko ta hanyar hira da 'yan jarida ko ta hanyar muzaharori ko ta hanyar menene na mutane sun yi sa'ayi. Amma idan ka tattara abin gaba ɗaya za ka ga cewa kawai Allah ne ya fitar da malam. Za ka ga kawai waɗannan abubuwa ɗin ba wani abu guda ɗaya da ya yi. Allah subhanahu wa ta'ala kawai shi ne ya fitar da malam. Yawwa. Duk wani goyon baya da kake da shi na ƙasar waje ana kiranka a waya ana waɗannan abubuwa duka wannan baya da wani abu, kawai Allah subhanahu wa ta'ala shi ne ya kubutar da malam. Abinda mutum kawai zai iya kaiwa gare shi kenan dangane da wannan kenan. Saboda haka mutanen da suke da wannan barnamij din na cewa barnamij din malam bayan an haraka bayan ba shi zazzaki har yanzu barnamij din su yana nan. Sai dai su canza shi su tura wannan su dawo da wannan su jinkirta su gabatar abinda kawai suke ta yi kenan. Amma har yanzu wannan abun yana nan kuma mutanen da suka hada suna wannan aiki da su yanzu suna nan. Akwai wani ɗalibi a nan, ɗalibi ne kuma ɗan haraka yana cewa fitowar malam ta haifar musu da matsaloli da yawa. Wato fitowar malam ta sa ɗalibai sun rasa abubuwa masu yawan gaske. Ka gani? Wato fitowar malam ta sa ɗalibai sun rasa abubuwa masu yawan gaske. Kuma kai
za ka iya tunanin haka cewa ana da wani shiri da aka yi akan haraka ba tare da idan ba malam. Ka sawwara a kanka wani mutum ne wanda ya da'awa ya tara mutane, duk da malam yana cewa Allah ne ya kawo su, amma ta sanadin shi ne suka zo, ko ba ka gane ba, ba shi da tasha ƙwaya ɗaya wacce zai isar da saƙonsa, ko ba ka gane ba, sai dai a ɗan yi magana a wani a YouTube a ce dala ka danna nan, ka danna guri kaza don a samu adadin mabiya, don a samu adadin followers. To, amma a lokaci guda kuma akwai wasu tashoshi wanda su waɗannan tashoshi ɗin su kuma suna yaɗa shirye-shiryensu, ko ba ka gane ba, suna yaɗa shirye-shiryensu, sannan kuma suna da awacciya suna ƙarƙashinsa ne. Ka gane abu? Suna da awacciya suna ƙarƙashinsa ne su waɗannan tashoshi ɗin. Amma ba ya da iko da su. Misali in kana ga cewa za ka buɗe ma wasu ka ba su tashoshi su yi, to shi uban tafiyar mai miliyoyi gashi yana da buƙatar tasha ƙwaya ɗaya wacce zai magana ba shi da ita. Kai a kankin kanka ka riga ka san cewa wannan akwai wani abu da ake so a yi. Dangane da wannan kenan. Dangane da abin da ya shafi rubutu da Malam Haruna El-Binawi ya yi, idan mutum ya karanta rubutu ɗin, ni abu hudu ne na iya fahimta a ciki. Abu na farko, yana jin haushi akan ba a ziyarce su ba a gayyace su yi ziyara ba, ko ba ka gane ba, da cewa suke yi me yasa Malam Yakubu ya ba a gayyace shi ba, sai aka gayyaci Malam Yakubu. Suka dawo suka ce me yasa 'yan kare haƙƙin bil'adama wanda da su muka haɗu muka yi kumajin wannan aiki din duka ba a gayyace su ba, su ma ba a gayyace, sai aka gayyace su. To yanzu ta bayyana fili suna cewa to me yasa mu ba a gayyace mu ba, me yasa mu ba a gaice mu muka yi kokari, me yasa ba a gaice su ba, ko ba gari ba. Duk da ni mutum ya je ya kai wa malam ziyara, a gaice shi ya ziyarci malam su zauna, na'am yana da daɗi mutum ya ziyarci waliyin Allah, wannan yana da daɗi, amma ni ba na ɗaukarsa a matsayin wato mutum na Allah ne. Wato don mutum ya je ya ziyarci malam ya fito, ba shi ke nufin cewa wannan mutumin na Allah ba ne. Mutanen banza ma za su iya ziyartar malam, ko ba ka gane ba. Yawwa, ba shi ke nufin mutum na Allah ba ne. Sannan kuwa 'yan uwa ɗin ne, ba shi ke nufin mutum ya tsarkaka ba. Yana iya yiwuwa yana da wasu abubuwa ɗin, mu ba mu sani ba. A baban misali, wannan akwai wannan, ko a malamai a nan, akwai Allama Hassan Zadi Amali, Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara tsarkake sirrinsa. Akwai ɗalibinsa Ayatollah Dawud Samadi, shi yake ba da labari. Allama Hassan Zadi Amali ya iya Faransanci sosai. Da shi Ayatollah Hassan Zadi Amali an gaito su 'yan shi'a daga Faransa da yawa. 'Yan shi'a ne fa. Sun zo wani abu ya kawo su daga Iran. To shi da Ayatollah Dawud Samadi nake son ce. Ayatollah Dawud Samadi ya gansu. To sai ya tunanci tun da malamin su ya iya abin nan Faransanci, ba zai ɗebe su ya kai su. Sai ya gaya masa ya ce da Allah ina son in zo da mutane. Sai ce to shikenan ka zo da su, daga Faransa suke. Sai suka zo. Da suka zo Allama Hassan Zadi Amali ya tare su haba ya kawo masu shayi, ya kawo masu abinciccika, aka ci ana hira, ana gaisawa, ana komai. Sai da suka gama komai ya raka su suka tafi. Washe gari Allama Dawud Samadi ya dawo gurin malaminsa, sai malaminsa ya rufe shi da faɗa ya ce ina ka kwaso min waɗannan mutanen, ga su nan mafiya yawansu karnuka ne da aladu. Subhanallah. Wato shi Allama Hassan Zadi Amali yana kallon su a haƙiƙar su ne, saboda kuma wannan ba wai bakon abu ne. Urafa suna, Allah subhanahu wata'ala yana mu'amala da mutane a ƙarƙashin sunansa a sattaru, shi yasa ba a ganin abubuwa. Amma a ranar kiyama mutane za su bayyana ne da malaka ɗinsu, wato malaka ɗinsu. Shi yasa idan mutum ya karanta wannan littafin Jihadul Akbar na Imam, za ga yana cewa mutum ya iktisabul malakat shine muhimmi. Ka gane, wato ya zama yana da malaka ɗin mutum. Idan ta tunkiya ce akan ta zai tashi a ranar lahira, idan ta rago ce akan ta zai tashi, idan ta akuya ce, in ta kare ce akan wannan malaka ɗin zai tashi. Amma a duniya akwai bayan Allah wanda Allah subhanahu wata'ala yake masu kashafi, suna ganin wannan malaka ɗin
suna ganin mutum a hakika sai yanda yake. Akwai hadisin Imam Sadiq na aikin hajji yana nan akwai abubuwa da yawa ire-iren waɗannan wanda kuma ba wani ma da nisa ba, mutane haka suna gani, mutane da yawa suna gani. Yawa akwai wani ɗalibi a nan makarantar Hujjatiya, wani ɗalibi in ka gan shi abin nan da haka zaka rena shi, amma shi da kansa wata yana magana yake cewa yana gaya ma wani bawan Allah yake cewa ya sha ganin mutane da siffofin dabbobi da rauninnuka, ka gani. Kuma an ce Allama Ali Al-Qadi yakan ga mutum haka sai ya dafa kafaɗa sai ce ya kana da rawani kuma kake haka. Wato abin da nake son na ce shine yin ziyara ga jagora ba yana nuna cewa wai kai na Allah bane. Ta yi kana gaban jagora da kofin shayi, shi wani dan biri yake gani, wani dan biri ne yake gani da kofin shayi, kai kuma kana dariya kana ga cewa jagora yana abin nan da kai. Kamar yadda Allama Hassan Zadi Amuli ya yi mu'amala da su da dararraku da kuma amma ya ce karnuka ne da aladu. Wannan kenan. Saboda haka bangaren ziyara kenan, cewa su yanzu ba a ziyarce su ba, abin da ya magana kenan a cikin wannan rubutu din da ya yi. Abu na biyu da El-Binawi ya yi magana a cikin wannan rubutu da ya yi shine wato ya yi ƙoƙarin neman ɗalabul musa'ada, neman taimako daga waje, ka gane ai. Wato ya gaya wa duniya cewa shi yana cikin halin talauci, ana so a taimaka masa. Kana karantawa ma kana jin kunya, wani ya aiko mai da naira 10,000, wani ya aiko mai da naira 20,000, wani ya bashi 5,000, ko ba gane ba. Wanda sai wata ta aiko masa da euro 500 daga ire-iren waɗannan abuwa. Irin waɗannan mutanen rozala su ne suke ƙoƙarin wasu shugabanci al'umma, ko ba gane ba. Su suke ƙoƙarin su shugabanci al'umma, suna iya roƙo a duniya ba tare da komai ba, saboda su ba su da mutunci, wato ba su da wani mutunci. Saboda haka suna iya su yi rubutu, su yi roƙo a duniya, su ce ai masu kaza. Ire-iren waɗannan roƙo ne wannan, duk wanda ya karanta zai ga cewa to wannan ai roƙo ne, ko ba ka gane ba. Abu na uku wanda ya magana a kansa shine kai koki kai koken malam a wurin malamai. Wato sai da hafizahullah malamai su shigo a cikin wannan al'amari, ko ba ka gane ba. Dama kuma ni akwai wanda ya taɓa ban wannan labari din, ban gasgata bayaninsa ba, amma maganar El-Binawi din yanzu sai ta sa ni ina neman na gasgata bayaninsa, cewa ya samu labarin akwai wanda suke kulle-kullen cewa za su kai malam ƙara gurin Imam Khamenei. Subhanallah, wai za su kai sai da zazzaki hafizahullah ƙara gurin Imam Khamenei. Ce bismillah, su kai shi ƙara ga fili ga mai doki. Abu na uku da El-Binawi ya yi magana a kansa, wanda shi ne ya fi komai muhimmanci, wanda ya bayyana a cikin maganganun rubutun El-Binawi, shi ne tabbatar da fikira ɗin Aminul Am. Tabbatar da fikira ɗin Aminul Am a cikin haraka, wannan sa'ayi ne da ɗaɗɗe, kuma akwai mutane da yawa da suke akan wannan, kuma a kansa ake so a tafi. Menene fikira ɗin Aminul Am? Fikira ɗin Aminul Am, in ka lura da al'amarin kamar Hezbollah na Lebanon, suna kan fikira ɗin Aminul Am. In ka kalli akan Husiyun na Yaman, suna kan fikira ɗin Aminul Am. In ka kalli Hashadu Sha'abi na Iraki, za ka suna kan fikira ɗin Aminul Am. To me suke so su yi su kuma a nan waɗannan mutanen? Suna son su ma Najeriya ta zama fikira ɗin Aminul Am. Wato ya zama shura ne ake, akwai majalisul umana, akwai majalisa ta shura, akwai majalisa ta umana, ta yadda duk abin da malam hafizahullah zai yi to sai an tattauna, an yanke, an yi matsaya, sai a ce masa to yayi. In ba a bashi umarni ba zai ba. Su kuma a cikin wannan din, su kuma waɗancan su za su zama suna ba da umarni, kamar abin da suka yi a lokacin waƙi a kafin fitowar malam. Akan haka suke, ko ba gane ba, akan wannan suka tafi akai. Kuma wannan shine abin da suke sa yi. Sun san sai da ba zai masu wannan ba, saboda haka suna so yanzu su kau da shi, su sa wani misali, kamar yadda suke cewa tunda su suka kawo shi, tunda suna tunanin cewa su suka kawo shi. Kai ba kai ka kawo mutum ba, amma kana tunanin za ka kau da shi ka saka wani, saboda ya ƙi maka abin da kai kake da bukata, ko ba gane ba. Ita wannan fikira ta tafiyar da harka akan manhaji na Aminul Am ba daga Najeriya aka fara ta ba, anan Iran aka fara ta. Mutanen da duk suke wannan abuwa din
suna da group nasu tun farko, wanda wannan group ɗin nasu suna yin abubuwansu, suna da abin da suke ce masa wai da awa sirriya. Me da awa sirriya? Za a tashi a hau jirgi a je Najeriya, sai a samu ɗan majalisa, sai a kama hotel a garinku, sai a samu ɗan majalisa sai a zauna da shi, sai a mai bayanin shi'anci. Ko ba gane ba, wasu suna mai tabaligi ne akan shi'anci, har wasu daga cikin suna ce mu bai ba mu san haka shi'an take ba. Su kuma idan mutum ɗaya daga cikin 'yan garin ya gansu sai su ce da Allah kada a faɗi cewa an gansu. To me yasa kuke boyewa in kuna da gaskiya? Wani zai iya cewa to ai wannan abu ne mai kyau, mutum ya je ya samu dan majalisa ya mai tabaligin shi an ce abu ne mai kyau. Na'am, abu ne mai kyau, to me yasa suke boyewa? In suna da gaskiya me yasa suke cewa kada a faɗa? Wannan ba bakon abu ne, duk yan uwa da suke nan sun san da wannan din. Kawai mutane suna koke ne akan su me yasa ba a saka su ciki ba. To haka suke zuwa su je su yi wannan tabaligi din na da'awar sirriya, irin da'awar da su yan kwamashiyar suke yi, suna yi a bayyana cewa su akan mazhaba suke kira, su ma irin ta ne suke yi a boye, kuma su ma wai yan haraka ne. Ba fa tabaligin da'awar haraka suke yi ba, ba tabaligin da'awar malam suke yi ba, a tabaligi suke akan mazhabin shi'a. Kuma wanda ake wa tabaligin shine dan majalisa ko ciyaman ko gwamna ko minista, shine ake wannan tabaligi din. Ko ba gane ba, za a je a yi masa, shine aikin da ake yi. Kuma ba wani tabaligin suke ba, kawai kudin waɗannan mutanen suke ci, kudin iyayen gidansu kawai suke ci a nan. Ba wani tabaligi da suke, hutar suke za su yi kwanciyarsu, bai fi a shekara in suka je tabaligin su je gurin mutum 4 ko mutum 3 ba. Amma ko dai menene suke yi, akan wannan hadafin ake tafiya, ana yi akan sa ake tafiya. To shi wannan ra'ayi na tafiya akan manhajin Aminul Am, ko kuma akan tafiya akan hanya ta Aminul Am, ta kirkirar wannan ba, an fara ta yanzu haka a nan garin da muke zaune a nan suna tafiya ne akan wannan manhaji din na Aminul Am, kuma suna ɗabbaka ta, kuma ana so a ɗabbaka ta ne daga nan a tafi da ita cikin yan uwa. Har ma akwai ɗan uwan da ya tambaye su, ya ce musu a haraka mun san akwai da'ira, sannan mun san akwai forum. Shin me yasa ku kuka ƙi yin da'ira? Suka ce su sun ƙi yin da'ira ne saboda malam ya ce su ɗalibai ne, forum ya kamata su yi. To me yasa yanzu kuka ƙi yin forum ɗin? Ba su ba shi amsa ba. Shi ɗan uwan da yake gaya mun cewa ni ina ga da kafin ku fara wannan abun na Aminul Am, ku tuntuɓi su sai da suka ce ba bukata. To shi wannan abun na Aminul Am yanzu shi ake yi a nan a kuma shi ne ake so a je da shi Najeriya a ɗabbaka. Ko ba gane ba? Shi ne ake so a ɗabbaka. Kuma mutanen da ake son a naɗa su a matsayin Aminul Am ɗin a je da su a ɗabbaka ɗin, dukka suna Najeriya ɗin, sun tafi Najeriya ɗin. Duk da wasu sun dawo, amma suna can, kuma aikin da suke yi kenan. Ko ba gane ba? Da awa sirriya ta mazhaba, da kuma ƙoƙarin ƙirƙira Aminul Am. Ƙoƙarin ƙirƙirar Aminul Am ɗin da ake, akwai abubuwa da yawa da ake yi. Buɗe mu'assasoshi wanda ba su da alaƙa da haraka. Za ka ji mutum yana cewa wai mu za mu je Najeriya mu ba da ilimi, amma za mu buɗe mu'assasa mu ne mustaƙilla, ba ta tare da haraka. Ita mu'assasa ce mustaƙilla, amma ba ta tare da haraka. Amma wa ake so a yi bayani? Ɗan haraka. Kai ka fahimci wannan? Yanzu tsakani da Allah wani zai je cikin Hezbollah ya buɗe mu'assasa mustaƙilla, yana koyar da Hezbollah, sannan shi baya tare da Hezbollah. Ma'ana shi bai yadda ya zauna tare da Hezbollah ba. Shi faɗan haraka ne, amma yanzu ya ƙirƙiro mu'assasa, amma ya ce mustaƙilla ce ita wannan mu'assasa ɗin, ba ta tare da haraka. Kuma 'yan harakan yake son ya bayani wa karatu. Kai ka fahimci wannan? Magana cewa suna da awar shi'anci, wace da awar shi'anci suka yi? Duk waɗannan wanda suke cewa suna yi mutane da awar shi'anci, wace da awar shi'anci suke, mutum ne suka samar. Dukkan suka tattara su, idan ka samu motoci guda 15 dogaye sai ka kwashe su gaba daya, na ƙasa gaba ke daya. Ba ma su ba, iyayen gidansu, malaman shi'a da suke wannan abun, na Iran ne ko na Iraki, wani da'awar shi'anci suka yi a Afirka. Akwai wani malamin mu da yake ba mu labari, yake cewa wani dan uwa ne yake ba mu labari cewa wasu malamai sun kira shi, da suka kira shi suka ce mashi ya masu bayani akan da'awar shi'anci a Afirka. Ya fara yi masu bayani, sai suka ce sun samu labari cewa Kiristoci, wato masu da tabaligin addinin Kiristanci, missionaries ake ce musu ko? To missionaries masu da tabaligin addinin Kiristanci, sama da mutum 400 sun rasa ransu a Afirka
saboda me, saboda tabaligin addinin kiristanci. Da Allah akwai kabarin wani malami guda ɗaya na shi'a wanda ya rasa ransa domin tabaligin addinin mazhabin ahlul bait, ya ce wallahi shi dai bai sani ba ko akwai, amma dai shi a iya sanin sa babu yanda mutanen mu suke da kabiliya ta karɓar matafiya ta ahlul bait alaihi salatu wassalam, amma ba su je sun yi tabaligi ba. Saboda me? Suna jin tsoron sauro, suna jin tsoron su sha ruwan rijiya, suna jin tsoron su sha wahala da yawa daga cikin su, in ba dan bayyana Imam Khomeini rahmatullahi ta'ala alaihi ba, da ba mu san irin wannan haske din ba. To amma yanzu wani shi ya gama karar da rayuwarsa akan wannan, amma kuma suna tunanin cewa shi za su yi faɗa da shi za su karbi al'umma a hannunsa, kuma in sun karbi al'umma a hannunsa kasuwanci za su yi da ita, ba wani abu za su yi ba. Duk wannan da kake ga suna kai komo, duk wani wanda kaga ya zo ya raba ka da malam, wallahi kasuwanci zai da kai. Farar fata ne ko baka fata, kasuwanci zai da kai. Yawa, farar fata ne shi ko baka fata, in dai ya raba ka da malam to sai da kai zai yi, kasuwa zai kai ka. Ko ba gane ba, yana raba ka da sai da kasuwa zai kai ka. Haka gine-gine duk da ake zuwa ana yi, za a je a buɗe gini, duka wannan hadafin ne da aminul am ake son a cimma. Da'awa ta mazhaba da kafa aminul am, duka wannan. Akwai maganar gina babbar hauza a Katsina, amma ba a so a alakanta ta da haraka. Wannan su ne suke fada cewa za su gina hauza a Katsina, babbar hauza, amma ba sa so su alakanta ta da haraka. Amma 'yan haraka ne kuma ake son su yi me, su koyar a ciki. Ko ba ka gane ba? To wannan duka wannan abubuwa din, wannan abubuwa din duka akwai su. Yawa, akwai su, wannan irin waɗannan abubuwa din duka suna nan. Na'am, zaka iya cewa buɗe hauza a Katsina ai abu ne mai kyau. To yin abu ne mai kyau, me yasa ba tunda abu ne mai kyau ake son a yi, to me yasa shi wanda ya karar da rayuwarsa a wannan harka din, shi wanda ya shirya da mutane, wanda ya fara daga sifir, ba za a je a kai masa abu ba a ce ga abu mai kyau a yi, sai a koma gefe a yi? Me yasa? Yanzu su Iran, ku Iraniyawa, za ku iya karɓar cewa wani mutum ya zo daga wata ƙasa ya gina muku hauza amma ba tare da sanin Imam Khamenei ba? Su Labanawa za su iya karɓar cewa wani mutum ya gina masa hauza a cikin Hezbollah amma ba tare da sanin Imam Khamenei ba, sai Hassan Nasrallah ba za su karɓa ba. Ko ba haka ba? Ba za su karɓa ba. Sannan fitina ɗin da kuke tayarwa ba abin da za ta amfani ku a ciki, ba za ku iya raba 'yan uwa da malam ba. Kawai wasu makwaɗaita ne dai za su ɗan yi iya abin da za su yi, amma ba za ku iya raba 'yan uwa da malam ba, saboda 'yan uwa sun san wane ne malam, hafizahullah. Ko ba gane ba, shi malam aiki yayi aka gani. Ko kwakwalwarka ta gaya maka wani abu, to kuma ayyukansa za su karyata ka akan wasu abubuwa ne. Aiki yayi, ya karar da rayuwarsa gabaki ɗaya akan wannan al'umma din, akan al'umma ya karar da rayuwarsa gaba ɗaya. Ba ta kansa yake ba, ya ƙona kansa yana raya al'ummarsa, wanda malamai ba haka suke ba, har da malaman shi'a din. A babban misali akwai wannan Sheikh Hamza Muhammad Lawal, yana wa ɗalibansa jawaban da yake. A cikin jawaban yake cewa Najeriya, shi yanzu a hasashensa Najeriya za ta rushe. Sannan kuma shi yanzu ya shirya wa kansa da shi da iyalinsa in ta rushe ya za su yi. Ko ba gane ba? Ka dubi wannan fa, ka tara ɗalibanka ka ne masu jawabi, amma kana ce masu Najeriya za ta rushe. Sannan kai yanzu ka shirya wa kanka da kai da iyalinka idan ta rushe ya za ku yi. Amma nake cewa da wanda ina cikin ɗalibansa, na gode ma Allah da bani cikin ɗalibansa, da na ɗaga hannu na ce to gafarta malam, mu kuma ɗalibanka in ta rushe mu kuma ya za mu yi. Amma sai da hafizahullah me yake faɗa? Cewa yake ba dan al'umma ba, ba dan wannan al'umma ba, da ba abinda mutum zai a Najeriya. Ka gani, ka ga bambancin ko? Ba dan al'umma ba, ba dan wannan al'ummar ba, da ba abinda mutum zai a Najeriya. Ka duba fa. Amma shi wannan me yake cewa? Cewa yake Najeriya za ta rushe, kuma shi ya shirya wa kansa da shi da iyalinsa in ta rushe ya za su yi. Ka gani? To kasuwa za a yi da mutane akan wannan. Saboda haka ita wannan wasiƙa ta Haruna El-Binawi abinda take tabbatarwa shine wannan magana Aminul Am din ce, kuma daɗaɗɗiyar magana ce. Shine yanzu yake so ya shigo da ita da wayo. Ko ba gane ba, amma ba daɗaɗɗiyar magana ce wannan. Wa suke so su yi amfani da shi a cikin wannan kadiya? Suna so su yi amfani da Malam Yakubu Hayani.
suna so su yi amfani da Malam Yakubu Yahaya ya zama, zan suna yawan tambaya. Ko wani wata ɗaya da ya wuce ni wajen mutane an tambaye ni, mutane da dama sun tambaye ni bayan malam waye, ko baka gane ba, wane ne yake da faɗa aji. Suna so su yi amfani da Sheikh Yakubu Yahaya Katsina, sannan suna so su yi amfani da ɗalibai wanda suke zaune a Iran da wanda suke zaune a Iraki. Sun sani ko ba su sani ba? Yawwa, sun sani ko ba su sani ba, suna so su yi amfani da wannan, ko ba haka ba? Shi Malam Yakubu Yahaya abinda suke so su yi da shi mai yiwuwa ya sani, mai yiwuwa kuma Allah bai sani ba. Yawwa, amma suna so su yi amfani da shi ne, kuma shi kan shi ba shi za su tafi da shi ba, ƙarshe aje shi za su yi. In sun balle to ƙarshe za su aje shi ne, akwai wanda shi suka tsara shi za su saka, ko ba gane ba? Saboda yanda suke kallon sai da Hafizahullah haka suke kallon Malam Yakubu, babu bambanci, kallo ɗaya suke masu, amma kawai za su riƙi Malam Yakubu ne domin wani amfani zuwa wani lokaci. Saboda menene? Duk abin da za su tambaye ka za su ce me nufuzinsa a cikin yan uwa, abin da suke tambaya kenan, ko ba haka ba? To shi kuma Malam Yakubu sai yayi da gaske akan irin waɗannan abubuwa din. Malam Yakubu sai yayi da gaske akan irin waɗannan abubuwa din, ba wai don cin mutunci ko wani abu ba, gaskiya ne, sai yayi da gaske. Saboda da yawan mutane suna maile zuwa gare shi da nufin su ja shi akan cikin abubuwa masu yawa, kamar abin da ya shafi rikicin Shi'a da Sunna, yan tawayya sun so Malam Yakubu ya zama shine shugabansu. Shi yasa da bai bi su ba sun ji haushi. Kamar yan jimudi a Kano, mu da wayanmu mun san da waƙin Abacha suke yawo da kaset ga wasiya din Malam Yakubu kafin ya tafi kurkuku. Dan su wannan abin da ake a Kano su yan jimudi ne suke yi. Ka rike Abubakar, ka rike Umar, ka rike Usman. Amma Muawiya wannan mun ji ba mutumin kirki bane, amma kar a rabu da Abubakar, kar a rabu da Umar, kar a rabu da Usman. Yan jimudi ne suka ringa yadawa cewa ga wasiyar Malam Yakubu kafin ya tafi kurkuku, ko ba gane ba? To duka na masallacin Fage aka yi wannan, yan uwa da yawa na san za su iya tunawa. To dangane da wannan kenan, wannan abunan din Haruna El-Binawi ne. Wato ina sharhi ne akan rubutun da Malam Haruna El-Binawi yayi. Su abinda su Haruna El-Binawi suke son su yi, su tsiraru ne, ba su da yawa, amma suna son su yi nufuzi ne. A Iran ana ce masu nufuziyun. Nufuziyun su ne mutanen da su tsiraru ne, amma suna son su yi nufuzi ne. Wato suna son su raba mutane biyu, su raba mutane. Idan suka raba ‘yan uwa, to a nan kuma sai su haraka adifa mutane su ce to ai an yi kaza, an yi kaza. Ko ba ka gane ba? Yawwa, an yi kaza, an yi kaza. Saboda menene? Akwai abin da suke son su cimma. Su a su kaɗai ba su da abin da za su gabatar da mutane, sai sun jingina da wani. Sannan shi Haruna El-Binawi tare suke aiki da waɗannan mutanen wanda suke a nan kuma. Uwarsu ɗaya, uwansu ɗaya. Mutum ɗaya ne ke ba su umarni. Tare suke aiki. Tare suke yin aiki da su. Ko ba gane ba? Shi kuma Malam Yakubu akwai wanda yake gaya mai Allah ya zama gaskiya, ya Allah kuma ya zama ƙage, ya zama ba gaskiya ba. Amma shi abin da yake gaya mai, shi ɗan Katsina ne yake faɗa cewa duk wani abu komai kyansa, komai kyan wannan abu, idan Malam Yakubu ya fahimce shi kuma ya tafi a kansa, Malam Abdulrahman Yola yana zuwa zai sauke shi akai. Zai sauke shi. Wato komai kyansa zai sauke. Sannan komai muninsa in Malam Abdulrahman Yola ya so zai dora shi akai. Wato shi Malam Yakubu shi wato amin Malam Abdulrahman Yola ne. Malam Abdulrahman Yola shine khasinsa. Wannan ta'abiri na ne, wacce ita ce magana wancan dan uwan, mai yiwa ya zama ba haka ba. Amma abin da shi ya faɗa kenan. To sannan shi kuma Malam Abdulrahman Yola duk abin da ya doro a kansa ko me gamawa zai iya sauke shi, sannan kuma zai iya dora shi. Shi kuma Malam Abdulrahman Yola shine amin gamawa shine khasinsa, wato Malam Ibrahim Gamawa. Ko ba gane ba? To ire-iren na za ka ga maganganunsu da irin abubuwan da suke yi, za ka gan shi abun akwai wato kai ka san cewa idan mutum dan haraka ne, za ka ga musamman su waɗannan su El-Binawi da su Gamawa, in dan haraka ne in yana magana za ka iya ganin tarbiyar haraka din daidai gwargwado. Ko ba ka gane ba? Kamar yanzu dan haraka ya ce ni ba a gayyace ni ba, kai da kan ka san cewa wannan ai ba tarbiyar haraka ba ce. Ka yi wani aiki na alkhairi ka ce mu har yanzu shiru ba a gayyace mu ba, ka gani kai ka san wannan ai ba
baraza ne ko baraza ne bai da tarbiyyar harka ne, ba da tarbiyyar harka ne, saboda abin da aka san yan uwa an san su da tawadu akan irin waɗannan abubuwan, ɓoye abubuwan su ma suke yi masu kyau. To wannan dai kamar magana ne muke ta yi, afuwan na ɗan tsawaita. ‘Yan uwa ya kamata mu shiga taitayin mu sosan gasken gaske, wato mu zama ala hazarin, wato mu shiga taitayin mu sosan gasken gaske, musamman in ƙadiyya ta kai zuwa ga za a kai ga taɓa jagora, to tabbas wannan ko mutum ya sani ko bai sani ba aikin makiya ne, aikin makiya ne. Kar ku manta wannan fa malam Zazzakin shine wanda muke taruwa a gurinsa Gyalle su, ne muke taruwa a gurinsa Babban Dodo, shine muke taruwa a gurinsa Filin Folo, shine fa wanda muke talabbaika ya Alzazzaki, har sa suna cewa da jinin mu da ran mu za mu fanshe ka ya Alzazzaki, shine fa wannan malamin, shine yanzu ake wannan abun a cikin mu tare da shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To insha Allah za mu ci gaba. Allah subhanahu wata'ala ya tsare mu da bata bayan shari'a, ya shiryar da mu, kuma Allah subhanahu wata'ala ya taimaki sosai da hafizahullah akan makiyansu na ciki da na waje a duk inda suke. Allah subhanahu wata'ala ya sa mu zama fansa ga rayukansu, Allah subhanahu wata'ala ya sa mu zama fansa ga mutuncinsu, Allah subhanahu wata'ala ya sa mu zama fansa ga iyalinsu bi haƙƙin Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.